Bawani ni kenga kundu jaga sila arono kende aranya dambu dambu jaga siyenga ibin bajiti ti hari ali hala hana kebe ko gira kon o kebe kata asuge ma haramu ko hana kebe mi khote na wutu yaqenga ikine nga nandagari kata ya direct mubashara nga ati kenyi men khawana to gino ya bi baji ti an khawana an nanti, bari kamadu ngi nante amadu nante ni

aganta ali hala qere-kereen te, dako taara qere-kereen ido ko ngana ta ako, masala, irawai irawai i i rawai i fatiwan kin ya kende. Keta ana dabari yani kata wa ma wada daganan ma an ta daganan. Ibun ndo sai madu nges nden Na boro tuwano ya konawari an ta dagan tenni. A ima wani albani kenta haramun tanya ni. A dɔgayi siri, a ti fa rengati mogarawar do surunkillen a kube no go kurigen

ya akara ali hana hana ki haram yenke adoko ke ngasiri kona wandi jingu tuna wandi akara ngana ki ne jinga heti ate kem pramun te nyani kati har na yi gon jingu yakenga akendi hilli adi gam akama albani ke hara te nyani ate hube gani sababu kata ni ya karengi ya uranga aga ini doktoronga Wande wande ha na kewuta pengu nga na ka kane na kai ka taso a gallan kan albani ta haramta ne na zarura hit hiti lankita ya yi a ti kawai kaɓar ta hila ne ga nike bayi ƙin ni a da daga toron kukurduwa rawayin yana sakadonta wani sakadonta wanti kara a yana gole ke da bada Na a tewu. na Fawzan.

ati koncha ka kunga aka doko siri yo ke golle kata wa to anan diga mpa iko ay an kama nyimbe na hayni kembe kata yo o khama ga sheikh fauzan diga mo lanti allati ina sire nyana boroge nga gali nganda gali ngi ke allada nga anta na sawu sawu anna sawu sa hanto antara awani ne yalla yego wanya ke nga may le yego anke nga na jaar ya na saharu mutu wa na saha ka nanti manga na so ko de nyaxi daga na

do sheikh Albani madhabi ke kundu nan ka hai ibn usaymi ni gama gonda cagunda mawai godi e, ibn baji ne ana tawunan faso zaune-zafina wallakin mawai allahu a ala rawa alamantan ala tawuniya